ba. A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna Dan Kunama. Dan Kunama shiri ne wanda yake da daɗi sosai, fassarar Sultan ne, kowa ya ga tallansa. Idan kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna Dan Kunama, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo, insha Allah za ka iya kallon sa. Kuma muna tallata muku group namu na WhatsApp wanda muke tura fina-finan Indiya Hausa, wanda ba za a ɗora su a YouTube ba. Idan kana buƙatar shiga wannan group namu na WhatsApp, za ka ɗauki wannan lambar wayar da muka aje. Idan ka tantabe mu ta WhatsApp za mu yi maka ƙarin bayani insha Allah. Idan kuma kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna Dan Kunama, mu shiga YouTube kamar haka. Yawwa, jiya mun kawo muku wannan shiri mai suna Mashekin Soja. Shi ma wannan shiri mai suna Dan Kunama haka muka aje muku link ɗinsa. A nan za ka ga rubuta subscribe, za ka danna mana subscribe. Idan ka danna mana subscribe za ka iya samun duk lokacin da muka ɗora sabon abu insha Allah. A nan wurin za ka danna, wannan shine abin da yake da muhimmanci sosai duk wanda ke buƙatar kallon wannan shirin. Idan baka danna nan ba za ka iya samun kallon sa ba, za ka danna wannan alaman, za ka danna shi kamar haka. Kana dannawa za ka ga wannan wani link zai bayyana kamar haka. Kana danna wannan link din nan zai kai ka inda za ka je ka kalle shi insha Allah ba tare da bata lokaci ba. Sai ka danna mana subscribe, duk lokacin da muka saki sabon abu za ka iya samun sa insha Allah.